MD Showman TV, tashar al'umma. Ku shiga ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, ku yi liking. Na gode. Ina zan je in ga kinan dau ya juyo mana yar uwa. In dai kika ce za ki gudan ni na san ba zan rayu ba. Ina zan je in ga kanan daure juyo mana dan uwa. Ka kusanta da ni kar ka gudan ni ma ba zan kyale ka ba. Matsayin kyarena baki na ba zai furta shi ba. Kirke ni da kauna kin ga ba zan so ni na saki ba. Kika bani kulawa wasu daban ba za na kula su ba. Ki dubi dona zan bude ba za na rufe shi ba. Ko ina zan bi ka tarbata ka ba zan kauce ta ba. Na je na zaga mutan gari na ga duk ba su kai ka ba. Kyakkyawar fuska in ka gani ba za ka guje ta ba. Akwai cin kauna wanda ka ban ba zan raina shi ba. Na ji na gani me za ya hana ni takawa. Ni da ke amana ce ban so mi yi batawa. Da za ki san yadda a san ki na yau nausawa. Za ki gaban kyauta ga wanda ya san ni yar baba. Mai farin hali ka bani zuma na ɗan lasa. Na baka ruhi na da zuciya ba wasa. Da kai nake tashi kuma da kai na numfasa. A duka sashe na kai na fi farin duwa. To madalla ina ƙaunar ki kewa kin sani. Idan gaki ina zan je ni wa zan gani. Ina ɗauke ke za ki zame min farin gani. Ki dube ni da kyau kar da mu rarraba. Kamata da takama sun juyewa. Da ke za na so gida mi tarewa. A sama na mazan kula na yi turewa. Da na ji daɗin da ban yi misali ba.